kai abubuwa sun yi ta malmale sun kan kwalkwale. Wallahi ba ka ba. Babu kudi ye ga me gida. To Allah wannan ki siyan mota tiri mana. A naira 50 ne, naira 50 ne gaskiya ta. Naira 50 ne gaskiya. Ni ban ga kowa ba. Wannan gida na kina ji. Naira 50 Ka ji wannan nawa ne suke ke siyarwa ne. wannan naira 50 ita ma. Allah ke baki da nasirin da Allah. Kinga. Ba mu kyara miki kulli. Kin san mu akwai tsayi bari mu kyara miki da. Amma gida na. Bari mu gyara miki. Kisha kina zuwa dai kina zuwa. Mu akwai tausayi bari mu gyara miki kulli na. Saboda kin san me ke faruwa ne ba kudi kuma kudin da zaka mana ba su ka ba yana account na. Albashin sa bai fito ba. Auda ba siya za ku ga tsayar da ni. Allah baki da ganewa ne. Mu da muka kira mu. Ka je ka dawo kudin namu ne bai zo hannun mu ba. To Allah ki je ki da. Ko si bonza. Si bonza gida na ji zai dadi ba. Haka nake koshi ni kullun. Awa ba. Sai ya abokin mu zamu dinga yawo da shi. Ni ga bizan baka fa. Visa ki ba mu. Me gida? Zo. Yau da ya kai. Wannan tana suka siya. Wallahi ko ta biyar ba su siya ba. Kawai dai sun jagwalgwala mu kayana ne. Ya jira da kuɗi ban mai. Ba mi gane ki dan si ba. Kai! La ilaha illallah. Fito mai da gidansa. Sai kira mu da bara wani ha. Ina ni fa. Ina gidan shi. Wallahi ba Allah da Allah me muka miki. ina gidan shi. Ba mu dauka musu gida ba. Dan ba da yi. Ba shi gidan shi. Da wasan muke yi. Ai gwada shi muke yi. Ai da wasan muke yi. Da ga sauran ofisa. Bara ni ma na gwada. Ai wasa. Ayo.